mun ka sai miya mun ka sai makamai Allah da ba cuta ce muka da Allah bai ba mu yanzu ku ribi duka yaron da kuka gani ko shinkafa aka so ta iyaka mun kuka inda tsada ga ita to mun san ba iya mu bane iya Allah ce saboda zaluncin da ga ana yi mana yanzu ka tuna sulhu mun kai da gwamnan Zamfara ni alƙawari da shi cikin alƙawari 10 ina alhaji ta waya mun kai da shi kuku ta biyu cikin alƙawari 10 nawa nami to baya ga shi mutum nawa a rike karamar hukumar shinkawa wanda yanki naka ne ɗauka babu sai mutum guda mu mutanen mu nawa a rike na gaya muku ka gaya mana sun turo mana sun turo gwamna ya ce da shi za a sannan shugaban kasa ma in da shi ake magana yanzu shi ma ya turo mana turan da muka zauna muka yi magana da matar da turo an gaba mu sake zuwa kaga halin yan Najeriya to inda azu ba malamai bane wallahi ba Allah ya sani wallahi darajar su mun kadiba mu zaka mu saurari abin da za su faɗa mu da don mu bakin iyakar saurare yanzu nan magana muka yi da ku an kaci an yarjejeniya alƙawalin Allah kuna mana kun ga girki ya wuce ai an yarjejeniya kuna nan mana girki ya wuce ne me ya kaza yanzu nan ba a yi kwarai kuwa mun gan shi amma nan zai don mu ba mu ne dadi mu da kaga mun ga jirgin soja nan ba abin da ya kawo halibin halibin mu da mun gane wallahi nan ko daya nan gari kace ma da ga jirgi nan duga zai ya kama katanga ya mutu ko da mun saba yan shinkafa nan ne zaune muke lahiya duk sojan da a shinkafa wallahi ni yi dan shinkafa ya taba hikimar da an koro sharuna an koro an ɗauko mutum na ansana ba su an so waya wani na ansana ba su an shi kuɗin wani na ansana ba su ina duk abin da na zayyana faɗi guda ya karya ce ina yi shekara 5 ina aiki ina nan zanne ki ƙaramar hukumar shinkafa ban taɓa jan shanun da sojoji na kwato na ba su ba mun yasa ba a yi wa ƙoƙarin da muke kuma mun kan yi buƙatar yasa ba a yi mana kaga don an ce muna akwai alƙawari ba mai yarda ko muna yarda saboda Allah cikin su ciya mai ya mun yi alƙawari da shi ya muna karya magajin shinkafa ya yi muna karya a wannan wakilin malamai na shinkafa ya yi muna karya shugaban samari ya yi muna karya DPO ya yi muna karya wannan duka wani jami'in shinkafa mai magana ba wanda ai ya ce zai iya zuwa ya zuwa magana bai zo yayi ba ko bai domin amsa ba nan ciya mun zaune ya yi bugun gabati ya ba da mota ce za ka kawo mun barin ko su yi kawai Allah na hikar tunda ina da kuɗin da zan san sun duka